kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura. Kowa na da mafari, kowa na da mafari. Kai yaro iyalanka sarki ke da madoki. Maza duba madubi, mata ce da yawan sura, mu kuma ce da ma'auni. To kwarya ta kwarya in ta jingina kan dutse ta kauce wa mafari. Kuji zancen nan ƙarya ba ta da annuri, saura na ta da kwamburi. Mu motar da muke turi in ta tashi tana turi, yanzu za ta fada na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mabulli. Bashir Jamadai yana nan, Kuce Amni yana nan, Suroman Hausa ganga. A lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura. Kowa na da mafari. Bashir baikin mutane ya saba da makwabta dai. Bashir mai taimaka ne ya huta wa mutane dai. Bashir ɗan duk mutane ya duba wa iyaye dai. Yana sa masu surdo ya tattaka mataki, ya dace da mafarki ya inganta makwanci. To Bashir ɗan maluma hirar ka ake har Saudiya har nan gaba zai kai Fadiya. In ga tawada in ga zuma shafin gaba to sai mai karatu. Na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mabarki. Bashir Jamadai yana nan, Kuce Amni yana dai, Suroman Hausa ganga. Kai a lissafin kina takun gaba ne takun dawa kai mai akuya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro.